to wannan shine hikimar. Kaga gashin kanta kaga dai irin gashi ce, tana da irin gashin da kai ya wadace ka koda bai yawa ba. Kaga ƙaurinta ma'ana dai kaga ta irin wannan kila kuma ta yi tafiya a gaban ka. Kaga ba ta dangishi ba ta jefa kafa, amma tana dangishi tana jefa kafa kai ka yadda da ita a haka, ka so a haka dan kai abinda ake so me zaka gina soyayya a kai. To idan ka kalli wannan sau daya shikenan duk ranar da zaka zo kuma tana cikin hijabi, kuma in za ku yi zance ba daga kai sai ita ba, akwai wani ko wata mai hankali wanda ba za a yi masa wayo ba, wani mai hankali wata mai hankali da ba za a yi wa wayo ba, wanda kuma baya da saurin barci. In kuma ya fara barci in ya fara barci to zancen kuma a tashi haka. Malamai suka ce ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya kasance yakan buya yana leko matar da yake nema da aure. Suka ce tunda zai buya ya leko ta kenan zai ganta a cikin wani halin da in ta sani ba za ta bayyana wannan halin ba, zai ga kuma waɗansu ɓangarori da za su iya bayyanuwa a jikinta sakamakon aikace-aikace ko jan ruwa a rijiya ko ɗauko ruwa daga famfo a bokitin wannan zuwa kaiwa can ko ɗauki wannan ka ɗora can ko shanya. Irin halin da za ta bayyana a nan ya halatta mai son ya ganta da aure ya ganta a wannan halin, amma da ya gani sau ɗaya shi kenan ya wadatar. Kuma sannan ba a daɗewa ana zance in ba wata larura ba. Abin nufi dai da an yi zance sau ɗaya sau biyu, in ya yi yawa sau uku to ya riga an fahimci juna, shi kenan sai a iyakance lokaci sai a yi aure kuma. Amma a yi shekara 2 shekara 3 shekara 4 ana neman aure